لسه يا رجل. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. muna kan bayani akan akidar mu ta Abil Hasan al-Ash'ari, kuma muna kan sifofi yadda za su kasu zuwa kashi gida hudu a gurin malaman asha'irawa da kuma ahlus sunna wal jama'a. A wannan littafin bayanai da aka zo da su za mu takaita bayani game da waɗannan akida ta Abil Hasan al-Ash'ari. Jiya mun kwana a mabahasi na biyu. Mabahasi na biyu da ya kasa sifofin Allah madaukakin sarki zuwa sifar jalaliya da kuma kamaliya. An ce sifar jalaliya wayansu sifofi ne da suka kasance suna tare da zatin Allah madaukakin sarki, wanda tun azal dai ba su rabu da wa'annan sifofin, kuma ta'athirin wannan sifofin daga shi sai shi. Ma akwai sifofi da tasirin su zai koma zuwa ga halittu, misali al-khaliqu ar-raziq. Al-khaliq, Allah madaukakin sarki shine mai yin halitta kuma mai bada arziki. To bayarwansa siffa ce azaliya, amma kuma lokacin da zai bayar a gani, to aikin bayyanansa zai bayyana a jikin halittarsa. To daga cikin wannan bayanin za mu ɗauko aya ɗaya daga cikin ayoyin alkur'ani wanda za su tara mana sunayen Allah da siffofinsa da ayyukansa gaba ɗaya. Ayan da take cewa tabarakasmu rabbika dhil jalali wal ikram. Domin ayan nan ta tara sunaye da kuma ire-irensu, da siffofi da ire-irensu, siffofi na zati da ire-irensu, da kuma siffofi na fi'ili da ire-irensu. To siffofi na fi'ili dai za su fito daga cikin faɗin Allah madaukakin sarki, tabaraka. To siffofi na sunaye za su fito daga cikin ismu, kuma akwai siffofi ta rububiyya za su fito daga cikin rabbika. Gaba ɗayan siffofin matattararsu zuwa sunaye, nau'i na sunaye guda biyu, su ne zuljalal, wanda ake kiransu sifat jalaliyat, da kuma wal ikram, wanda ake kiransu sifat kamaliyya. To a wannan bayanin za mu ɗauko dukkan nau'i na siffofi da aka ambace su a cikin wannan aya. Na farko dai tabaraka, kalima ta tabaraka
kalima ta tabaraka asalinsa tafa'ul ne daga baraka. An samo sigar wannan kalimar a wazinin tafa'ulu don ba da ma'anar ɗaukaka da kuma girma, kuma da yawaita albarka da kuma faɗaɗawa. Domin ya zo kaliman ta zo ne a sigar mutawa'a. Sigar mutawa'a. Sigar nan tana nuna bayyanan wani aiki a cikin wannan siffa. Kalimata albaraka kuma ita ce abin da ta bayyana a cikin wannan siffa. Manufar shine tabarakallah. Tabarakallah. Kuma a wannan sigar ba za a cire wa Allah maɗaukakin sarki suna a ce mutabarak ba ko mubarak ba, ba zai yiwu ba. Domin majinginar sunayen Allah da siffofin Allah zai koma ne ga waƙafi, ma'ana at-tawqif, nasin alƙur'an da sunnan ma'aiki. Kasancewar aikin ya dace da Allah maɗaukakin sarki, ba za a ƙirƙiro masa suna a cikin wannan aikin ba. Shi yasa malamai ba su yadda a kira shi da mutabarak ko mubarak ba. Sabili da hakan, daga cikin sunayen Allah maɗaukakin sarki, akwai sunaye da malamai sun samu tsabani gurin sa su cikin sunayen Allah. Akwai kuma sunaye da ba a samu tsabanin a sa su ba. Akwai kuma sunaye da an haramta a sa su, duk da cewa Allah ya kira kansa da wayannan sunayen. Misali addahar. Addahar, Allah madaukakin sarki ya kira kansa da addahar. Yasubbuni ibnu adam la tasubbu dahra fa inna Allah huwa ad-dahr. Yace fa inna Allah huwa ad-dahr. Amma ijma'in musulmai sun tafi akan cewa ba zai yi a kira Allah madaukakin sarki da addahar ba. Ka gani dole sunan nan da Allah ya dauka wa kansa dole zai bukaci ta'awili. Matawilin nan akwai shi a cikin bayanan malaman asha'irawa. Sai kuma ismu, daga sumuwu ne aka dauka kamar yadda basrawa suka faɗa, ko daga sima aka dauka kamar yadda kufawa suka faɗa. Ma'anarsa dai yana nufin alama. To na farkon shine gaskiya. Na farkon shine gaskiya, an dauki sunan ne daga sumuwu. Wannan shine matafiyar asha'irawa kenan. Domin in kai tasgirin sunan zai maida ka zuwa ga asalinsa. Allah madaukakin sarki bai gushe ba ya kwatanta kansa da sunaye kafin halittu da kuma bayan halittu. Wa'annan sunayen ba za su tashi ba, ba za su gushe ba daga gare shi. Kuma halittun nan ba su da tasiri a cikin wannan sunayen. Da kuma siffofin. To, suna ta Allahu, iya dai tsabanin da aka samu akan wannan sunan, shin wannan sunan mushtaqi ne ko kuma murtajal ne? Wannan ma an samu tsabani a kansa, amma magana mafi inganci sunan dai kamar yadda malamai da yawa suka tafi shine mushtaqu, ma'ana an ɗauko shi ne daga wata kalima, aliha ko aluha. Duk dai malamai sun yi bayani kamar irin su al-Khalil da kuma Sibawaihi da sauransu. To kalimata ar-Rabb yana nufin mahalicin halittu. Duk wanda ba Allah ba halittansa aka yi, kuma ya kasance ne bayan ya zama babu, kama daga al'arshi zuwa abin da ke ƙasa da shi. Wannan shine aqida ta malaman gaskiya. Babu wani batun hawadis la awwala laha. Shi yasa Ibn Kasir yake cewa wa kullu ma siwa Allah fa makhluqun lahu marbubun
مكون بعد أن لم يكن محدث بعد عدمه فالعرش إلى ما تحت الثرى وما بين ذلك الجميع خلقه أجمع أهل الحق على ذلك. gani duk malaman gaskiya sun tafi akan haka, ka duba al-bidaya wa nihaya na ibn kathir. To kalimata dhil jalali wal ikram, lafazin zil jalali asalinsa jalaliyun adamiyun ne, shi kuma min ashrafit tanzihat wa awwalil wajibat allati tanhalu aw tantahilu ilayhi al-maqasid. Abinda al-Imam al-Kirmani ya faɗa kenan, ma'ana duk korewar da ya dace a yi wa Allah madaukakin sarki ba za ta fito a cikin wannan siffar ba, zul jalali. Kuma lafazi ta al-ikram kamaliyun wujudiyyun, a gani wayannan siffofi guda biyu sun tara dukkan sunaye da siffofin Allah madaukakin sarki, ko sifatu zati ne ko sifatul af'al ne, gaba ɗayan su za su shigo cikin wayannan kalimomi guda biyu. Shi yasa malaman mu asha'irawa suke faɗa, musamman mai manzumatul kubra yake cewa wa qassamu hadhihi sifati arba'a nafsiyatan salbiyatan muttaba'a wa ma'nawiyatan ma'al ma'ani wahidatun fa khamsatun lithani fa sab'atun fa mithluha 20 فسبعة فمثلها 20 واجبة لربنا يقينا على طريق مثبت الأحوال الباقلان وأبي المعالي. الإمام الكرماني يقول فحصر الكماليات في 7 صفات. أغني مني مغانا جلاليات، ذو الجلال يعني يتشي أول الواجبات وماشيني أشرف التنزيهات. أمريكا شيء لم يلد، أمريكا شيء ولم يولد، أمريكا شيء لم يكن له ولي، لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. أمريكا شيء لا شريك له، لا ند له، لا ضد له، لا نظير له، لا مثل له، لا شبه له. وإن ضد جلاليات siffofi ne, ma'ana sunaye ne, ko in ce siffofi ne na korewa. Amma al-ikram to ana ce mata kamaliyat au kamaliyun wujudi. Malaman asha'irawa kamar yadda al-Imam Muhammad ibn Yusuf al-Kirmani yake faɗa cewa fa hasarul kamaliyat fi 7 sifat. Daga nan ne suka tattara siffofi na kamaliyat gaba daya cikin siffofi guda 7. Al-qudratu da al-iradatu da al-ilmu da al-hayatu da as-sam'u da al-basaru da al-kala. In ka duba cikin sharhan da yayi wa Sahih Bukhari, al-Kawakib ad-Darari ala matni Sahih al-Bukhari, al-Imam al-Kirmani ya irga wayannan sunayen, yace wayannan siffofi guda 7 duk siffofin Allah za su shigo cikin su. A gani asha'irawa ba su ce siffofin Allah guda 7 bane, a cewa suka yi siffofi da za su tara dukkan siffofi guda 7. Amma aka yi musu kage aka ce wai a'a sun ce siffofi guda 7 ne kawai, kaza kaza kaza, jahilcin mutane da kiyayyarsu. Sai kuma al-Imam al-Kirmani yace fal baqi min as-sifati kal khaliq war raziq war rahim, fal baqi min as-sifati kal khalq war rahma raji'un ilaiha wa la yakhruju anha. Sauran siffofin Allah madaukakin sarki, ko irin khalq ne ko kuma ar-rahma ne ko ar-rizq ne ko kuma sauransu, duk siffar da ka sani za su shigo cikin, za su koma zuwa gare su, ba za su fito daga cikin waɗannan siffofi guda 7. Abinda al-Imam al-Kirmani ya faɗa. Kuma ga wanda yake sama da shi irin al-Imam al-Hafiz al-Hujja Abi Dharr al-Hirawi, Shaykh al-Haram al-Maliki al-Ash'ari as-Sufi sahib at-tasanif rawi sahih an al-thalatha al-Mustamli wal-Hamawi al-Kushmihani, wanda aka haife shi daga shekara karni na 4, Sheikhin Ibn Abd al-Barr Abu Amr ibn Abd al-Barri, kuma shehi ne na al-Khatib al-Baghdadi, malami ne wanda ya dauki ilmu at-tauhid da kuma ra'ayi na Abi al-Hasan al-Ash'ari daga al-Qadi Abi Bakr ibn Tayyib, ya zo ya watsa shi a cikin kasar Makka. Malaman magaribawa suka zo suka tafi kasashen su daga gurin sa, suka dauki aqida ta Abi al-Hasan al-Ash'ari daga Makka
suka kai shi zuwa Maghrib da Andalus. Shi al-Imam Abu Dharr al-Hirawi wanda shine makoman isnadin malaman hadisin duniya gaba ɗaya a zamaninsa. Har ila yau har yanzu babu wani malamin hadisin da ya isa ya fito daga cikin isnadin wannan malamin. Shi kuma isnadinsa zuwa ga malamai uku ne dama, al-Imam al-Mustamli da kuma al-Imam al-Hamawi da al-Imam al-Kushmihani. Wanda Ibn Hajar al-Asqalani a cikin Hadiyus Sari yake cewa ba mu samu isnadi mafi inganci irin isnadin Abi Dharr al-Hirawi ba. Shi kuma wannan malami ne, sufi ne, ba ash'ari ne, dan malikiya ne, malamin Makka ne. In ya fito harami duk masu tawafi a harami za su bar tawafin zuwa gare shi, za su zo su yi masa takbiri, za su nemi albarkarsa. Wannan shi malamin shi yake bayyana mana aqida ta Abil Hasan al-Ash'ari da cewa صفات ذاته التي لم يزل ولا يزال موصوفا بها هي القدرة والإرادة والعلم والحياة والسمع والبصر والكلام والوجه واليدان والعينان والغضب والرضا. سي الإمام الذهبي دي أنبتو مغنسة سيتي بينا دين الأمة وأهل السنة أنها تمر كما جاءت بلا تكييف ولا تحديد ولا تجنيس ولا تصوير. سيجي هذا لنا نفي أبو الحسن الأشعري، وهو التسليم لنصوص الكتاب والسنة، وبه قال ابن الباقلاني وابن فورك والكبار إلى زمن أبي المعالي ثم زمن الشيخ أبي حامد الغزالي. تو سيكم يبادة ترجمة أبي ذر الهروي شي وايه. فأبو ذر الهروي شيني إمام زاهد ورع عالم سخي لا يدخر شيئا، وكان من كبار مشيخة الحرم مشارا إليه في التصوف. فدوب تاريخ نيسابورة عبد الغافر النيسابوري. sai ibn qayyim al-jawziya kada ma ka ce me yasa suka tattara siffofin Allah gaba daya cikin siffofi guda bakwai. To zamu ce maka ba shi kadai bane yana kan wannan matafiyar. Akwai sai ibn qayyim al-jawziya su ma suna kan wannan matafiyar, za su iya ba ma siffofi guda bakwai ba, siffofi guda biyu kacal. Ibn Hajar al-Asqalani, Ibn Qayyim al-Jawziyya ya tattara siffofin Allah gaba da cikin su. Ka ji abin da yake faɗa a cikin Bada'i'ul Fawaid da ya ambaci sunaye guda biyu, Al-Hayyul Qayyum, sai ya ce alaihi ma madarul asma'il husna kulliha wa ilaihima marji'u ma'aniha jami'iha. Gani kamar yadda anan waye shi al-Imam Muhammad ibn Yusuf al-Karmani yace fa hasarul kamaliyat fi sab'i sifatin al-qudra wal irada wal ilm wal hayat was sam' wal basar wal kalam. Shi ma'anan yace alaihima akan wannan akan wayannan sunaye guda biyu, al-Hayyul Qayyum shi waye din Ibn Qayyim al-Jawziyya a cikin aina Bada'i'ul Fawaid yake cewa zuwa ga wa'annan sunaye guda biyu duk sunayen Allah da siffofinsa za su koma. Sai yace fa innal hayata mustalzima li jami'i sifatil kamal wa la yatakhallafu anha sifatun minha illa li dha'fil hayat. فإذا كانت حياته تعالى أكمل حياة وأتمها استلزم إثباتها إثبات كل كمال يضاد نفي كمال الحياة. سيتي وبهذا الطريق العقلي أثبت متكلم أهل الإثبات له تعالى صفة السمع والبصر والعلم والإرادة والقدرة والكلام وسائر صفات الكمال. أغني شما يقوم بيان محمد بن يوسف الكرماني، كما يدى شي محمد بن يوسف الكرماني ينا بيان أكيدة أبي الحسن الأشعري. سيكون يي بيان سنة القيوم يجي وأما القيوم فهو متضمن كمال غناه وكمال قدرته فإنه القائم بنفسه.
shine abin da ake magana a cikin alqawaid kaga ni wal qiyamu bi nafsihi kaga ibnu qayyim al-jawziya yana ce wa amma al-qayyum ma'anar al-qayyum shine fa al-qiyamu bi nafsihi wa amma al-qayyum fa huwa mutadammin kamala ghinahu wa kamala qudratihi fa innahu al-qa'imu bi nafsihi manufar la yahtaju ila man yuqimuhu bi wajhin فهذا من كمال غناه بنفسه عما سواه وهو المقيم لغيره فلا قيام لغيره إلا بإقامته وهذا من كمال قدرته وعزته فانتظم هذان الاسمان بالصفات التامة والقدرة التامة والغنى التام عند جميعهم sai kuma akan alwujudu wal qidamu wal baqa'u akan su kuma aina za a same su fadin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam a cikin addu'arsa antal awwalu falaysa qablaka shay wa antal akhiru falaysa ba'daka shay الذهبي الإمام الذهبي أشكن سير شما يتبتر ده هكذا شيوا أن ذات الله موجودة حقيقة لا مثل لها فهو معنى الوجود عند العشائرة ابن القيم الجوزية ينا بيان القدم wanda ake karanta shi a cikin kawaidi yake cewa rububiyyatuhu tastalzimu taqaddumahu ala marbubihi وحدوث المربوب من العدم فهو معنى القدم عند العشائرة القائم بنفسه كما ابن حجر العسقلاني ابن قيم الجوزية أشكال مدارج السالكين يكتشوا فإنه القائم بنفسه لا يحتاج إلى من يقيمه بوجه وهذا من كمال غناه بنفسه عما سواه وهو المقيم لغيره فهذا معنى القيام بنفسه عند العشائرة والوحدانية ابن قيم الجوزية أشكال مدارج السالكين يكتشوا وحدانية الباري سبحانه وتعالى تقتضي عدم مشاركة شيء له في أخص صفاته فهذا معنى الوحدانية عند الأشاعرة أغني سوني سفوفي الذاتية النفسية ذاك يتشمس الوجود والقدم والبقاء والمخالفة للحوادث والقيام بنفسه والوحدانية أبن كنا دكا ما لمن سنة سكتبتر سكتفي أكي wanda babu wani musulmi da zai yi jayayya a kansu wannan ita ce mabahasi na farko wanda insha Allah za mu ci gaba da mabahasi na uku gobe insha Allah Allah ya kai mu wannan lokacin Allah ya samu dace akwai tambaya bayyana muryarsu lokacin karatu kenan mata za su iya bayyana muryarsu in suna sallah tare da mata ƴan uwansu ba a so dai a ji muryarsu a waje amma in muddin akwai mazaje a gurin a gani ba zai yi su bayyana muryarsu ba saboda Allah madaukakin sarki ke cewa wala takhda'na bil qawli fayatma'a alladhi fi qalbihi marad wa qulna qawlan ma'rufa zuwa ƙarshe dai kuma a mazhabar dai ta Imam Ahmad ibn Hanbal da sauransu mata suna iya yin limanci ga mata ƴan uwansu duk da cewa mazhabar mu ta Malikiya da kuma yawancin malaman mu sun tafi akan mace ba za ta zama limami ba ko da ga mata ƴan uwanta balle maza kuma wannan shine abin da ya dace ba za su iya kama bakinsu ba za su yi karatu muddin sallan farilla ne kuma limamin yana israri baya bayyana karatu irin sallan azhar da la'asar wajibi ne a gare su su ma su karanta fatiha da kuma sura ko da suna bayan limami wannan shine abin da ya dace domin zai yiwu su yi sallah ba tare da
sun karanta Fatiha ba, ko da limami suke bi dole su karanta. Za su iya bi limamin, ko kuma in limamin in ya gama karatun za su iya karanta Fatiha. Za su iya karanta Fatiha cikin sirri. Masha Allah. An kama mijinta kenan? Shi auren nan kasancewarsa Boko Haram ba zai raba shi da matarsa ba. Aure yana nan, sai dai za ta je kotu a lokacin da aka samu wannan matsalar. Kotu ita ce take da hurmin ta ba ta dama ta je ta yi aure. Amma kotu ta ba ta dama ta je ta yi aure a bisa ka'idar da malaman fiqh suka bayyana, ka gani to mijin ko ya bayyana, ka gani in har tana gidan wancan mijin an rufe mata kofa, gaskiya ba yadda za a yi ta koma gidanta na da. Wannan bayanin mun yi tafsilinsa, mun kawo bayanan gaba ɗaya a cikin littafin Mu'addilul Mamdud alladhi tawi ilaihi zawjatul mafqud. Duk wayanda suke neman ƙarin bayani akan wannan matsalar suna iya su je su samu wannan littafin, domin an dawo da bayanan da suka shafi wayannan matsalolin yadda ya kamata. Ai to in ba zai yiwu ba, ai tunda ƙasa ce tana da abin nan, tana da dokokinta, ba zai yiwu a ce ba mu da inda za a je ba. Akwai kotu na musulunci da sauransu, za su iya su je, akwai shari'a court da sauransu, za su iya su je su kai korafinsu. Alƙali za ta iya nuna musu hanyar da ya dace su bi, ba tare da sun zauna a gida su ce waya ba a bin ka'idar musulunci shi yasa muka yi abin da muka dama. Hakan ba zai yi ba. Addini ya tsara komai, kuma yana kyau a bi wannan ka'idar. A lokacin ɗaukan kayan. In har yana nufin maimaita masa abin da ya faɗa a farko a bisa ƙarina, a gani za a ɗauke shi a matsayin sakin farko yake ba da labari. Amma kuma in a cikin fushi ne yake ƙoƙarin ya ƙara masa wani sakin, ta gani to wannan shi ma zai zama saki na biyu. Dole a ɗauke shi a matsayin saki na biyu. Wannan shi ne abin da aka fi sani. In ya ƙara ma za a ɗauka saki na uku. To, in har tana cikin idda kuma saki ɗaya ne ko saki biyu ne, yana da ikon ya mai da matarsa ba tare da ya nemi izinin iyayen ba. Sai dai al'ada bata gudana a ƙasar mu a hakan ba. Ko da ta yi yaji ta tafi, ka gani dole sai ka je ka tsuguna a gaban waliyinta, ka nemi yafiya kafin a baka matarka. Amma yadda koyarwar musulunci ya zo mana, a bisa ijma'in da aka tabbata kai shine wa yamliku ar-raj'ata fi ar-raj'i qabla inqida'i al-amad al-mar'i wa la iftiqara fihi lis-sadaq wal-idhn wal-wali bi ittifaq. Har matan nan da aka saka sakin bata kai uku ba, dama in ya kai uku kaga ba magana, kuma iddan bata kare ba. In har iddan bata kare ba, mijin yana da iko ya je ya mai da matarsa ba tare da ya nemi izinin matan ba,
ba tare da ya nemi izinin waliyin ba, ba tare da ya nemi izinin iyayen wannan matan ba, saboda wannan haƙƙin shi ne. Shi yasa aka ce ar-raj'iyyatu kaz-zawja, domin a lokacin ko da mijin ya rasu wannan matan za ta gaje shi. To me yasa in ya rasu sun yadda ta gaje shi, amma kuma in ya je ya nemi matarsa kuma ba shi da ikon a bashi matarsa, kaga wannan ba daidai bane, ba daidai bane. Babu wanda ya isa ya saki matar wani, babu wanda ya isa ya saki matar wani, sai dai in ya zama kamar wakili. Misali mutum ne ya wakilta wa'ansu wani akan ya je ya saki matarsa, ko ya rubuta sakin, ko ya faɗa masa cewa ya je ya gawa matarsa cewa ya sake ta, ka gani wannan daban ne, wannan sako ne. Amma kuma a hakan mafa mutumin in ya mallaka wa mutum sakin matarsa, cewa na mallaka maka sakin matana, ka sake ta a lokacin da kaga dama, sakin da kaga dama, ka gani wannan to shi yana da daman yayi wannan sakin kuma ya zauna. Ko kuma mutum ya mallaka wa mutane guda biyu sakin matarsa, cewa na mallaka muku sakin matana, mako biyu, ko biyu din nan kuna da ikon ku saki matana adadi da kuke so a lokaci da kuke so. To wayannan mutane guda biyu din za su iya su je su saki matarsa, amma to shi ɗayan ya tafi don ya saki matan, ɗayan bai je ba fa, ko ya je ya saki so dubu ba za ta sako, sai dai su haɗu su je, saboda tamlikin a hannun su guda biyu ne. Sai dai ya zamanto su an aike su kamar su kai sako, ka gani wannan to ko mutum ɗaya ya tafi ba matsala. Amma sun tafi a babin tamliki ko tafyiri, ka gani wannan shi ma daban ne. Zai yi tafwidi, zai yi ya fawwada mata sakin, cewa kina da damar ki saki kanki a lokacin da kike so, kuma saki nawa ko kike so za ki saki kanki, a gani to wannan shi din yana da ka'ida. Mijin bai isa yayi inkarin abinda matan ta faɗa ba, sai dai da sharɗin a lokacin da ya faɗa mata hakan ta saki kanta saki ɗaya. Sai da aka je gida kuma daga baya matan ta ce ni saki uku ne, to anan fa maganan mijin ne za a ɗauka, saboda a gurin aka tabbatar da abin da take so ta yi, kuma abin da shi mijin aka yi masa ɗin ya yarda. Amma bayan kuma an tashi, ka ganin ta canja magana, ba ta da ikon a bi ra'ayinta. Wannan shine ka'idar. To za mu tsaya nan, gobe za mu ci gaba da sauran bayani. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih ma ughliq.